شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dararen goman karshe na watan Ramadan su ne mafi darajar darare ga dan adam ayyukan alkhairi a cikin su na da matukar girma da daraja fiye da sauran darare da suka gabata goman karshe na farawa ne daga shan ruwa na ranar azumi ranar da azumi wato ya cika 20 daidai har zuwa ganin watan sallah wato shawwal goman karshe suna da matukar falala annabi sallallahu alaihi wasallam yana son su kuma yana raya su da ibada an rawaito daga nana Aisha radiyallahu anha tace goman karshe idan goman karshe wato kan ainihin yazo annabi sallallahu alaihi wasallam yana kara jajircewa wajen yin ibada yana raya dararen sannan kuma ya nisanci matansa daga cikin ayyuka masu tarin falala da ya kamata musulmi kuma mai azumi ya jajirce wajen aikata su domin samun dacewa sun hada da ittiqafi wanda hadisi ya inganta daga Imam al-Bukhari da Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lazumci ittiqafi duk goman karshe har ya bar duniya sannan akwai karatun alqur'ani wanda yana da daga cikin kaman manyan ibadu a goman karshe na watan Ramadan sannan akwai neman daren Lailatul Qadari akwai yawaita zikiri da ambaton Allah shi ma yana da matukar falala a wannan darare akwai kuma sannan wato kyautata halaye na kwarai da tausayi da kauracewa dukkan ayyukan sabo da zunubi akwai yawaita tsayuwa ta dare wato qiyamul layl yawaita ciyarwa da sadaka da kyauta kaucewa zalunci da kuntatawa mutane ko cutar da su jajircewa da addu'o'i yawaita addu'o'i ga kai iyaye iyalai da kuma ƙasa baki daya sannan akwai yawaita neman gafara da rangwame da dukkan bukatun duniya da lahira sannan akwai neman tsari daga wuta da roƙon dacewa da aljanna insha Allah